to jama'a assalamu alaikum kuma sai Asante Kotoko suna kaddamar da sabon dan wasan su da ake kira Justice Blay ya komo kuma sai Asante Kotoko bayan yayi wasanni shekaru biyar ya ba kungiyar Midyama FC a halin yanzu kuma sai Asante Kotoko sun same shi zai yi wasa shekaru biyu a kungiyar nan isa kuma sai babban yara sports stadium suke kaddamar da dan wasa da ake kira Justice Blay isa labarin da kenan kamin dai a soma wasa na mako 14 tsakanin kuma sai Asante Kotoko da kungiyar Midyama FC dake da za ku gudanar da wannan wasa daga babban yara sports stadium dake kuma sai abinda kuma sai Asante Kotoko suke son su yi ma magoyan bayan su kenan su nuna sabon dan wasa da suka same su a cikin wannan kungiya na Asante Kotoko isa Justice Blay kenan sabon dan wasan Asante Kotoko shikenan yake yawo kan filin wasa na babban yara yake gaisa da magoyan bayan kuma sai Asante Kotoko kamin dai a soma wasan cikin wasu mintuna kadan an soma wasan daga babban yara sports stadium tsakanin Asante Kotoko da kungiyar Midyama FC to ba shi kawai ba ga kuma Patrick Osei Agyemang countryman Songo jiya Asante Kotoko suka sanar cewa ina cikin wato mambobi na wato director sadarwa na kuma sai Asante Kotoko wato shine communication ina cikin communication team na kuma sai Asante Kotoko ta fannin project and match promotion ina shi zai duba wannan fanni ta wato office director sadarwa na kuma sai Asante Kotoko Patrick Osei Agyemang countryman Songo ina aiki daga multimedia asempa yake aiki uji yake aiki a gom yanzu aka ya karu kan director mambobi na director wato director sadarwa na kuma sai Asante Kotoko ta fannin project da kuma match promotion na kuma sai Asante Kotoko isa kuma sai Asante Kotoko sun doki daman ga suna kaddamar da mutane biyu a wannan kungiya na farko Justice Blay na biyu kuma Patrick Osei Agyemang countryman Songo